Assalamu alaikum. Wannan bidiyo mai suna fitattun jarumai ba mu yi shi don cin zarafi ko cin fuska ga kowane jarumi ba. A'a, mun yi shi ne domin nuna kaɗan daga cikin rawar ganin da jarumai suke takawa a fina-finan. Sannan muna neman afuwa ga jaruman da ba su ji sunayensu ba. Kuma muna gaishe da dukkanin jaruman kayan yi, muna musu fatan alkhairi. A ƙarshe, masu kallo ku kula, wannan bidiyo A da B da C ne, saboda haka duk wanda ba ku gani ba sai ku neme shi a Alfaz Videos Channel YouTube. Takun girma da takun faɗi, sakin fuska ga kowa, ga yayyafin daloli a fim sai Alhaji Sani Musa Danja. Iya shuka rashin mutunci, ga rashin ganin kowa da gashi a fim sai Amin Sharif Momo, ga haƙuri, ga biyayya ga iyaye, ga kuma imani da kaddara a lokacin da ta zo a fim sai Ibrahim Maishu, ga iya nuna fara'a, ga iya murmushin farin ciki, ga kuma ƙwarewa wajen fusata a lokacin da zuciya ta dugunzuma a fim sai Fati Washa, iya nuna yanayi na tausayi a yayin da aka faɗa tarkon soyayya a fim sai Maryam Yahaya, ga faɗa, ga soyayya, ga jarumtaka a fim sai Abdul M Sharif, a ci zarafinka ai ma kwacen wacce kake so ba yadda ka iya a fim sai Umar M Sharif. Sako daga taskar CB injiniya kowa naka, mai neman ƙarin bayani kira 07034715474 ko 08036661735 ko 081695773. Taurari ga mamin yi sansani kowa da gwanin sa bai daya. Taurari ga mamin yi sansani kowa da gwanin sa bai daya. Fitattun jarumai fatan alheri.